da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da akhlaq ɗinsa duka an gina shi ne akan girmama manzon Allah. Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba, duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai ka ga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girma manzan Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girma manzan Allah ake imani, duka akan girmama manzan Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Wa ya zo da ibadar? Wa ya zo da mu'amalar? Wa ya zo da akhlaq din? To ana taba darajarsa to duk komai ya rushe, har tauhidin duka ya rushe. Dan baka san Allah ɗaya bane, baka san Allah za a bauta masa ba sai da manzan Allah ya gaya ma. Baka san la ilaha illallah ba sai ta hannun manzo Allah. Duk ibadar da zaka ba Allah, manzo Allah ne nuna maka yadda ake. Ki shi yasa munafikai sun fahimci in suka rushe daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam to addinin ya rushe. Shi yasa munafikai zaka ga duk su kansu da fitsarar su duk suna yin ta ne akan Annabi alaihi salatu wasallam. Ko yanzu makiya addinin musulunci zaka ga duk abin da suke cillowa Annabi suke nufi. Shi yasa kaga ai Yahuda, me yasa addinin Yahuda ya sanyi da na Nasara? Ai su kan annabawa da suka dinga jingina musu abubuwa marasa kyau, har sai da mutanen suka wayi gari su ma fa waɗannan mutanen kamar kowa ne. Tunda an ce annabi wane ya kaza, annabi wane ya kaza, amma in kana ka tafi Yahuda za ka yi ta ganin rashin mutunci suna jingina annaba. Saboda haka sai kawai mutane suka watsar da addini. Shi yasa addini kaf ɗinsa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shikenan ba ƙari ba rage. Abotawa Allah shi kadai yadda manzon Allah ya ce, yadda manzon Allah ya ce haka za a yi addini. Ba wani wanda ya isa ya zo da addini komai kankantansa a cikin babin aƙida ko ibada ko mu'amala ko akhlaq ba za a karɓa ba sai in ya biyo ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.